To fa rikici ya ɓarke tsakanin Usman da Yaya Nura. Shi dai wannan Yaya Nuran yayansa ne wanda suke makaranta ɗaya, suka kasance ɗalibai a cikin wannan makaranta. To amma wani abu da zai baku mamaki shine yana son wacce yake so. Yaya Nuran yana son wata yarinya mai suna Nihal wadda ta amince masa da soyayyarsa, suka fara soyayya. Daga baya shi ƙanin nasa ya gano, har kuka ga wani hoto a baya wanda yake shaƙe shi. To ta fara son Yaya Nura sannan kuma tana son shi wannan Usman. Shin wa za ta ɗauka a ciki? Kai, amma fa sinasanan nan sun yi, domin wannan sinasanai da ta taka na wannan soyayya ya matuƙar firgitar da mutane. To amma ba ku sani ba, akwai wani sirri wanda take ɓoyewa. Wannan abokin Usman ne wanda ya sha ganin Nura da wannan yarinya wacce ake kira da Nihal. Kai, abin babu kyau. To sun tun dama can suna soyayya da Usman, wadda kowa a makarantar ya san cewa suna soyayya, kuma tana matuƙar son Usman sannan yana son ta. Ta yaya za ta je ta so yayansa? Ya abin yake? Kai, akan irin hakan an tara 'yan kallo a cikin wannan makaranta wanda suka ga irin cin mutuncin da ƙani ya yi wa yayansa, wanda abin bai yi daɗi ba. In dai har kuna so ku ga yadda ta kaya, shin wani sirri take ɓoyewa, to lallai ku ci gaba da bibiyan mu, ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan shiri da zamu kawo muku a wannan tasha ta Mutum Ɗalibai TV mai suna Ɗalibai. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyar mu, muna fatan za ku mana subscribe a wannan tasha, sannan ku ci gaba da bibiyan mu. Mun gode.